لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu Sheikh Abubakar Imam Kara Allah ya kansa da rahama. A wannan yammaci na 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan Hudu shekara ta 2022 miladiyya. Mun haɗu a munasabar mu na tafsirin Ramadan, ko ce tafsirin da muke gabatarwa a watan Ramadan, kuma har yanzu muna daga cikin tafsiru suratul Baqara, wanda jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 76 faɗin Allah ta'ala dalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq. Shari'a 77 haka ne ko? فإن الله تعالى ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. فاتم الله تعالى يسامح كرة ديني سنة مفسر ديني الله يمنع جمتك وجل ديني. kafin mana karanta wani ci gaba akwai tambaya a kamar guda biyu ko ce tambaya guda uku. Wannan yana tambaya ne cewa shi ma'aikacin lafiya ne a wata gunduma daga cikin gundumomin wannan local government ko wata local government, kuma shi yake kula da masu yin polio. In an tara yaran da za su polio ana ba su kamar 7,000 ko 5,000, amma shi yakan ba su yaran da aka ba shi yakan ba su 2,000 ko sama da haka ko ƙasa da haka, wanda a aiki guda da yakan haɗa kudade kamar 100,000 ko na makamancin haka. A shekara yakan samu 600,000 ila ma sama da haka ko ƙasa da haka. Yakan yi amfani da wannan ya sai gida ko ya sai mota ko ya je umara. Kuma ga shi yanzu ya yi ritaya, kuma yana da damar abin da ya sa a sakamakon jin wa'azi. Yanzu ya ce muna gane tabbas haƙƙin da ya ci dukiyar wani shi, kuma mun sha magana an kalli littafin al'akhdari da littafin riyadu sa'idi da sun kama da shuruɗin tawbati. Iya daga cikin sharɗin tuba an nadamu alama fata, shine abin da ya yi da damar abin da kai a baya na ne. Na biyu shine wanniyatu Allah ya muda ila dalbi, shine ya yi ba zai dawo zuwa ga wannan zanubin ba. Na uku shi ne wa an duka al-ma'siyata, shi ne ya bar wannan sabon da yake. Na uku da Imam Nawawi ya kawo shi ne idan akwai haƙƙin wani a wajenka ka je ka warware wannan haƙƙin ta hanyar biyan sa ko ta hanyar ka nemi ya fi ma. Da haka wannan shi ne abin da ya rage ma. Ko dai kana da hali ka ɗauki dukiyarsu a halin yanzu ka biya su. In ba ka da hali ka san su ka neme su su yafe maka. In babu wannan ba ka da halin biya, ba za ka iya gano inda suka ba su yara da suka yi wannan aiki, to sai ka je ka ci istighfar kana ayyukan alkhairi. La'alla Allah ya biya ma ta wata hanya, la'alla idan ayyukan ka sun yawa za a nemi haƙƙin tara na alkiyama a basu, wanda ya saura ya sai kai ka aljanna zai kai ka. Amma dai haƙƙin wani dole sai ka biya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amma da na san inda ka dage da sallah da istighfar, in ba ka da hali ba ka san su ba, kai ta sallah kana istighfar, kai ta sallah kana zikiri kana istighfar, Allah ko kin san ya san yadda zai yi. Tambayar sa ta biyu, wani limami ne da ladani kowa da kane, wai suna masallaci daya amma suna gaba. Shi wannan ladanin ko da ya kira sallah
gaskiya abin da zan faɗa ke ilimin ku zafi shi ne na farko da ilimin ku bai yi amfani ba da limamin da ladarin duka ilimin ku bai yi amfani ba ko me yama to sai ku tuna cewa Allah ya fi manzon Allah sallallahu alaihi ya fi to su kuma sun hana gaba domin gabar dan uwa da dan uwa yake zumunci to duk wanda yake zumunci abu ko Allah yake masa ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absar Allah zai la'ance su zai tashe su kurame a ranar alkiyama makafi wanda shine sakamakon da Allah zai musu manzo Allah sallallahu alaihi ya hana musulmi ya kaurace wa musulmi dan uwansa da kwana ba a magana wannan ya kauda kai wannan laifi sannan ana ɗaukar aikin bayi ana yi sama da shi ranar alhamis ana kai na kowa ana kai nasa amma ban da wannan da suke yin gaba ko da ba yan uwa ba da balle kuma yan uwa to da haka wannan abin da suke yi haramun kuma in dai da gaske ne suna jin tsoron Allah to lalle su ji tsoron Allah su je da wannan gaba dan da cikin su ba wanda ya sai azurta wani ko ya talauta wani ba wanda ya sai ba wani lafiya ko ya samu rashin lafiya muna gane kuma dama ne kuma shi ya ce wai naka sai naka amma daɗin zama sai ba da mana ana ba shi da su da mace wa karin da hakuri da yan uwanka saboda abin da bare ba zai iya ma ba rashin kyautawa dan uwanka sai ma yanzu dan uwanka kana da abinci a cikin store ɗin ko a rumbunka matan da suna kallo sai ya shigo har cikin gidan ya wani kwano biyar ya tafiya sa haka ne ko ba ka ba amma ba ya yi sai ma a cikin gida shi wancan ko laifi ne ma in ma za su ce bai kamata ka ɗau mataki ba amma wannan kin yi wasa sai ya kira shi barawo dan uwanka ne ba kake da shi wanda ya fi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata kafirun duk mai yin zumunci ba zai shiga aljanna ba zai shiga aljanna ba kuma daina magana da kuma yanke zumunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa zumunci yana nan a rataye a cikin al'arshi dan kada in yazo zai wuce sirati zumuncin ne yake addu'a yace ya rabb man wasalani wasalahu Allah ya ubangiji duk wanda ya sadar da ni wani zumunci lokacin da yake duniya ya ubangiji sadar da shi da aljanna wa man qata'ani qata'ahu Allah ya ubangiji duk wanda yake ni sai ya tafi hanya zai hausa ranar da sai ka yi shi kuma sai fada wutar jahannama zumunci ba abun wasa bane kada ka yadda kai gaba da uwanka kada ka yadda kuma wannan ya mun kunya kana limani ai ne da limami yake da yana da ilimi tunda ba a san limami jahili wanda ba la dani a ya samu ladan mai ilimi ko mara ilimi dan wanda ba nan can nan karkara ne amma cikin gari da yawa masallacin mu na da za a gan sai wanda ya wuta sai wanda kasuwa ta da yi shi sai wanda bai da gurin zuwa ko sai zo masallacin shi ya zama ladani ko ba zuwa zai koya ba muna da ba zuwa zai koya ba kawai zuwa zai karanta yana karanta kiran sallah da yadda ya ga dama to da haka ina nasiha ga wannan limani ina nasiha ga wannan dan uwansa su ji tsoron Allah in suka mutu suka je gurin Allah a haka za su shiga wutar jahannama Allah ta'ala ya tsare sannan wani shi imamu ma wata fatawa yake cewa wani shi bai yadda da jalsatul istiraha wai bai yadda da zaman jalsatul istiraha menene zaman jalsatul istiraha shine zaman da aka ruwaito malama hadisi suka ruwaito ka karanta littafin shaukani na nailu Allah da sufur salam da sifatu salati ka karanta littafin sahihu fiqh sunna da sauran littafai annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya raka'a daya kafin ya miƙe sai ɗan yi wani zama kaɗan sannan sai ya yi sha kira jalsatul istiraha shi ya ce bai yi da wannan ba to a wannan kaga ra'ayi ne da ta yi bai yi da wannan ba saboda aya kaza ko saboda hadisi kaza shi ne ilimi amma wannan ra'ayi ne an ce abu kaza addini ne ka ce kai baka yi da ba to wannan kana da maka haka amma da duk wanda yake saba annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin matsala أما الله فليحذر الذين يخالفون عن أمره فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. الله
kiyaye dan kan fitina ta same su a rayuwar duniya. Fitina a rayuwar duniya Imam Ahmad ya ce shi ne mutum sai ya yi rinda saboda saba wa annabi ko kuma ya samu azaba mai radadi. Sannan aya guda Qur'ani ta gaya mana in ana ce ma ga abin da annabi yayi kuma ya inganta annabi yayi, kai kuma kana rigima da wannan abun kana kauda kai, to Allah ya ce kai munafiki. wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul wa ila ar-rasul qalu ra'aita al-munafiqina wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Allah madauki sarki ke cewa idan kila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, idan aka ce ku zo ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce ra'aytul munafiqin, sai ku ga munafikai yasudduna anka sududa, suna kauda kai daga gare ka kauda. Allah ya ce fa kaifa idan asabahum musibatu, yaya kuma zai zama idan musiba ta same su saboda wannan mummunan aiki, musiba ta same su ma kaddamat aiki saboda abin da suka aikata da kaucewa Qur'ani da kaucewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, sai ga munafikai sun suna cewa ba wani abu ke nufi ba sai kyautatawa kuma da neman dacin Allah. Abin da ke ja a sami irin wannan matsala shine waɗansu suna takaita ilimin su a cikin iya abin da suka karanta na fiqh. Shi ko addini ya fi ƙarfin fikihu kawai. Addini ana gina shi akan Qur'ani da hadisi da kuma shi fikihu. In ka ce da fikihu kadai za ka yi, to ka ajiye hadisi ka ajiye Qur'ani, sai ka haɗa su gaba ɗaya. Abin in dai ka karanta Qur'ani babu hadisi babu ka ɗauki fikihu ka ɗauka ka yi daidai. Muna gane? To amma sai ga mutane suna duk abin da baka sani ba ai ba bayaninsa, kuma idan za ka samu bayaninsa a gaya ba sai ka je ka samu, amma mai ilimi bai kamata ya yi inkarin ilimi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce laysa birra an tuwallu wujuhakum. Bismillahir rahmanir rahim. Laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billah والسائلين وفي الركاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة
al'amarin alƙiblar nan yayi wa ahlul kitabai ma'ana yahuda da nasarawa ya musu sanadi da su da musulmi. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya dan ya bayani hikimarsa cewa ba al'amarin ƙasa ne kada yake da muhimmanci ba, a'a bin dokokin Allah shi ne babban abin da yake da muhimmanci. Cewa Allah ya ce a yi nan Allah ya ce a dawo nan a dawo. Shi ne Allah ya ce laisal birra. Wannan wasu da cikin malaman ƙira'a sun karanta laisal birra wasu karanta laisal birra. Ma'ana ba aikin nagarta ne kawai an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ma'ana juyar da fuskar ku kuke yi ku kalli mafaɗar rana ko kuma wurin fitowarta, ba shi ne kaɗai aikin nagarta ba. Muna gane ha? Ma'ana sallah da aka baitul maqdis ko wacce aka kalli ka'aba ba shi ne kaɗai aikin nagarta ba. Walakin al-birra, sai dai mutumin da zaka ce shi ne mai aikin nagarta, man amana billahi wal yawmil akhir, shine duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wal mala'ikati, ya imani da mala'ikun Allah, wal kitabi, wannan alkitab yana bayanin jinsin littafan da Allah ya saukar. Ma'ana kuma suka yi wanda ya imani da littafan da Allah ya saukar, cewa daga Allah yake ya imani da su jumlatan. Amma ya zo ya wato shi kuma alkur'ani dole sai ya kuɓuta cewa shi ne littafin da ya zo dukkan ya shafe dukkan littafan da aka saukar kuma ya tattaro duk abin da ke cikinsu. Muna gada zuwan qur'ani ya shafe at-taura, injila, zabura, duk wani littafi da Allah ya saukar. Shi sa mai ishiri ne ya ce wa ja'a bi ayatin ba kullu qalatin. Annabi ya zo da ayoyin da sun shafe kowace magana, shine alkur'ani. Wanda bai yi sannan mai yin aikin nagarta shi ne wanda ya yi imani da annabawan Allah. Bayan wannan wa'atal mala ala hubbi, sannan yake bayar da dukiyarsa akan yana son dukiyar. Haka wasu malamai suka fasara, domin sun ce wannan dalilin yana dawowa zuwa ga abubuwa guda uku, ko dai yana dawowa zuwa ga dukiyar. Kaga ya dawo zuwa ga dukiyar, mana yana nufin wa'atal mala ala hubbihi lil mali, yana bayar da dukiyarsa a kan san da yake wannan dukiyar, amma yakan daure ya bayar. Da alamun gano wannan? Wasu kuma suka ce dalilin yana dawa ne akan ita, akan bayarwa. Mana yana bayar da dukiyarsa akan cewa lokacin da zai bayar da ita din a daidai lokacin yana son kayansa, su ma mutanen suna son dukiyar, amma shi sai ya haƙura sai ya ba su. Shi ne ma'anar wa'atal mala ala hubbi. Wasu suka ce kuma wannan yana komawa zuwa ga Allah, cewa yana bayar da dukiya a inda Allah yake so ya bayar. Suwaye Allah yake so a bawa? Su ne da wal qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fi riqab. Muna gane ha? To da haka dai wannan zamirin yana komawa. Akwai da makamancin wannan da Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Muna gane ha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalus sadaqat ko afdalus sadaqa an tasaddaqa wa anta sa'ihun shahihun ta'malu bina wa takhsha al-faqr. Mana sadakar da zaka bayar wasu kowace ta dukiyarka shine ka bayar da sadakar a lokacin da kake lafiyayye kuma kake buƙatar wannan dukiyar. Muna gane a daidai lokacin da kake da wannan lafiyar taka, kullum abin da kake so shine wadata, sannan ba abin da kake tsoro sai talauci. Amma tare da kana son wadata, kana tsoron talauci, amma ka dauki wannan dukiyar ta ka bayar, shine wa'atul mala ala hubbi. Muna gane ha? Kuma wannan dukiyar za a ba da shi sa malamai suke cewa wannan ayar tana yin magana ne akan zakka. Muna gane ha? Haka wasu malamai suka ce tana magana ne akan zakka. To amma wanda za a ba dukiyar da wani kurba danginka, lalle ana son ka riga ba wa danginka. Muna gane yan uwanka da danginka su ya kamata ka fara bawa kafin ka bawa na waje. Amma sai da yawa daga cikin masu kuɗin mu ko masu damar mu ino giginya ne, sai su fito waje suna bajinta, amma ga kanin sa bai da abin yi, dan sa bai da sana'a, wannan sa bai da kaza, wannan sai na asibiti amma duk ba zai ba su ba.
kuma haka za ka shugabanninmu musamman na siyasa da masu kuɗi za ga su ne waɗansu hidima a wajen amma ba sa ba wa yaransu. Yadda Allah ɗan siyasa ya yi wa yaransa adalci, ya tallata ka a Facebook, ya tallata ka a WhatsApp da TikTok, ya je ya yada fastocinka a gari, ya yi tallanka a gidan da zai je, amma ka tashi bayar da abinka na miliyoyi sai ka bawa na wani shi kuma ka hana shi. Me ka ɗauke shi? Ka ɗauke shi bawa. Shi sa nake umarcin matasa, kar ka yi ka zama ɗan jagale siyasa. Yadda kowa zai je ya takara, kai ma je kai takara. Shi ma lokacin da yake takara bai da ko sisi kamar kai. Kai ma tun da Allah ne ba kan ka'idar kulli lahu kuma malikal mulki wata ran zai baka. Kar ka yi ka zama ɗan jagale, ka zama ɗan siyasa da ake mitin da shi, ɗan takara. Muna buƙatar jama'a mu shiga siyasa. Lallai dole su da ilimin boko da wayewa su shiga siyasa, kuma siyasa ba wai siyasa ta kamfa ba wai siyasa ta talauci ba. A'a, ka ringa harin kowace kujera har kujerar shugaban kasa. Mun ga ciyaman bai da ko sisi, mun ga dan majalisar jiha yayi ba bai da ko sisi, mun ga dan majalisar tarayya, mun ga sanato, mun ga gwamna. Muna gane ha? Saboda me Allah ne yake bayarwa. Na san wani gwamna lokacin da yazo zai takara a Kano, da ya je gurin da ake bayar da rijista, wannan ƙuri'a ana bayarwa, shi ma ya je maza basa, duka masu ba da ƙuri'a suka bushe da dariya, wanda ne zai gwamna. Aka mai dariya, ya sha tsohon riga ga tsohon mota ga waɗansu mutane da ƙanana ba a yin sa. Amma tun da Allah ya ce shi ne tuktil mulka man tasha, shi ke ba da mulki ga wanda ya gida ma, sai gashi ya zo ya yi gwamna hawa ɗaya, ya yi gwamna hawa na biyu. Daga gane Allah ne ke ba da kuɗi ba ne. Muna gane? To za ka ba wa danginka, wal yatama da marayu. Waye maraya? Shi ne wanda uban sai mutu bai balaga ba, shi ne maraya. Amma wanda bayan sai mutu ba ya balaga, ko ya mutu bayan ya balaga, ko kuma yanzu mahaifin ya mutu amma shi yaron ya zama baligi yanzu, to ba maraya ba. Muna gane? Wal masakin da waɗanda ba su da shi, wanda sabili da kuma matafiya. Lalle matafiya a taimake shi. Za ka ba da dukiyar daga wannan. Wasa'ilina, za ka bayar da dukiyarka ga wanda yake roƙo. Shin wannan ayatun da ke ya halatta mutane su rinda yin roƙo? Tun da wani gurin ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, wanda ya zo roƙe kada ka kyare shi, kada ka yi magana mara daɗi. Muna gane? To matsala da za mu kalla a nan gurin shi ne, a nan ana magana ne akan mutanen da za su yi roƙo irin roƙon da shari'a ta yadda a yi. Akwai guraren da shari'a ta yadda a yi. Misali, ka ɗauko hadisin Qabisa wanda yake cikin Muslim. Manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya ce roƙo baya halatta, maula da bara da roƙo baya halatta a wurin kowa sai gurin mutane guda uku. Mutum da farko mutum ne ɗauki wani abu da kira kumala. Me kumala? In zo in tarar da wannan suna sabani akan wasu kuɗi naira 200,000. Rigima ta rigima, sai zo in ce to kaga kai da kake bin sa 200 ya haƙuri, kai da ake bin kai ma ya haƙuri, ni na ɗauka zan biya. To yanzu haƙƙin ya tashi da kan wanda ake biya da kan wa ya dawo kaina. Sai shari'a ta ce in narsa abin da zan biya ya halatta in yi roƙo a cikin al'ummar musulmi in haɗa wannan kuɗin in warware wannan matsalar, ina warware wannan matsalar kan ƙara doka. Mun ji da dai ko? Na biyu shi ne mutumin da jari'a ta fada masa, yana da jarinsa, yana da harkokinsa, gobara ta zo ta cinye. Muna gane? Ma'ana wani abu ne wanda zai zo ya ƙarar da dukiya ta farar ɗaya, a samu wasu macuta su mai damfarar kuɗinsa baki ɗaya. Wannan jari'a ce. Allah su ta faɗo ƙasa suna kan abin hawa. Muna gane? Saboda manzal sama ce kada ku ruɗi kowa komai, ba wanda zai ruɗi wani. Misali, wanda takardar ta fada a nan, to ba zan ce malam na magaji mai kuma ba, sai dai in sauka da kan kujerar ɗauko kayana zo ci gabar da nake, don tsoron kan a ce kan ma ya zama na roƙi wani abu, saboda roƙo yana zubar da mutunci. Roƙo in kana son mutane su raina to da roƙonsu. Shi sa wani ce la tas'alanna bunayya adama hajatan was'alil ladhi abwabuhu la tujabu. Kada ka roƙi ɗan adam abin duniya. A'a, ka tashi roƙo, roƙi wanda ƙofarsa ba ta rufewa.
Allahu yadhau in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'al yadhau. Allah fushi yake in baka roƙonsa, amma shi kuma dan adam lokacin da kake roƙonsa lokacin yake fushi da ke daraja ka take lalacewa a kansa. Ga hadisi cikin Bukhari manzala sallallahu alaihi duk wanda yake roƙon mutane to namun fuskar sai yake cinye ba. In ka roƙa za a ce ma namun fuska, in ka roƙa za a ce ma, in ka roƙa za a ce ma, har sai ka ga lafiya da fuska ƙwararren wani babu na ba tun da ya kace namun fuskar da haka haramun ne roƙo. Muna gaya roƙo kuma da ke gaba da roƙo da ke shi sa da ke da cikin matsalar da ake tattauna a cikin social media shi ne matsalar almajiris. Na yi rubutu yau a Facebook na faɗa na ce da abin da ya sa almajirai ba sa yawon bara saboda iyayen mu a da suna da imani, suna da tausayi, suna da wadatar zuci. Mutum ɗaya sai ya ajiye alalan ma ɗaya a gidansa da almajiransa. Mutanen unguwa ne za su ga kula da su. Ko ni a gidan wanda suka zo karatu sun kai daga 40 zuwa 50, amma ba wanda yake zuwa bara. Mutane wanda suka karatu a garin musu da Allah ya musu arziki su suke ɗaukar nauyin su. Wani maza da ya kawo fik da yawa, wani almajiri ya kawo fik na sha. Wani za a ya kawo tariya, wani ya kawo shikawa, wani ya kawo kula wa ƙasar mutum da ɗan juyi. Lokacin ana zama lafiya sai kawo buhu 60 na masa. Duk da kuma da nan almajiri. Amma da mutane ne ba sa iya. Ga shi ko Qur'ani ba a dole shi ko ba ku matsala. Kana yin sa ta da kai wata uku kai ba. To duk tilawa sai ta yi zana. Sai ta yi zana. Amma an kada ke da dole kai shi kana hawa kai da sai ka ci maka kullum tilawa. Wannan sai kana ka sai ya fara. Muna gana to da akwai tausayi. Yanzu ko ba tausayi. Tun da yanzu ba za ka ɗauka nauyin almajirai ba sai a rinka yaƙar su ba za a gyara tsarin ba. Yanzu idan ka zo za ka magana kan yan fim sai sun yadda akwai barna a cikin su kamata ya yi hukumar da za ta gyara harkar fim. Haka ne ko ba ka bari. In ka ɗauko yi bayani akan accounting ka shiga aljanna, kai mun ga lauya ne mai zare mutane ido, to yi bayani akan lokacin shiga aljanna ba wanda zai ba wannan. Allah za a tambaye ka da annabi da Qur'ani. To wannan alqur'ani kamata a ce muna hidimta masa. Masu kudin musulmi da hidimta wa makarantun allo. Muna gane masu kudin musulmi da hidimta wa makarantun allo da malamansu. Dan a hana almajiri bara, gwamnati ta kafa wata hukuma da za ta dinga kula da harkokin almajirci. Amma ɗan fim wanda zargi da yawa a kansu na zinace-zinace da luwaɗi da kawanci wanda al'umma suna yi musu wannan zargin, kun kafa musu hukuma don ta kula da harkokinsu, amma ga waɗanda suke ƙoƙarin su koyi maganar Allah, abin da yake mu'jiza ce ta manzan Allah, shi ba za ta salama ba za a iya kafa musu hukuma don a kula da su don kuma a taimaka musu. Wallahi gwamnati ta tana ciyar da mutane akan karatun boko, wanda ta samu alamomi ta musu gode a rinka haddatar da mutane alƙur'ani, wannan ya fi alkhairi. To karatun bokon me? Karatun bokon da ya mutum zai digiri a 2015 ka ɗauko kwashen paper ta level 1 ko 2 ko 3 yanzu ka bashi ba zai iya ba. Amma wannan idan ka ce ma agaran ma ne a 1970 yanzu muna 2022 kaga shekara 52 agaran ma ne har yanzu zai ba tun daga suratul fatihatul kitab makiyatun wa ya sabo ayat sai ya zo min jannatu wallah. Sannan kuma in bara almajirai laifi ce mun yarda bara laifi ce. To amma 'yan siyasa da suke bi ofis suna kan jami'an gwamnati kuɗi, wannan bara ce kuma bara ba, to ita bai sa ba a makaranta. 'Yan fim da suke bin gwamnatoci wasu masu koma hotel don zama don su samu kuɗi, ita wannan da gangan jikin su ma suke amfani su bara, ita wannan ba laifi ba ce, to ita bai sa ba za a yi magana a kanta ba. Mutane ne da sunan addini za su je su nemi kuɗi su kashe da sunan addini, shi wannan ba bara bace, ita ba haram bace. Me yasa sai almajiri? Kawai dan mutane suna so a rubuta system din, dan sun san anan ne ake yin karatun Qur'ani na hakika. Anan ne. Ka je ka samu daddawa komai za su ga ma sai Qur'ani kaza ne, kuma din suka ce ma kaza ne sai sun ga bayan haddace wanda suka yi komai sun san a inda yake, sun san in baki kaza ya zo to kaza baya zuwa.
sun san kuma in baki kaza ya zo dole kaza ya zo dala ba haka ba to amma sai a kalli iya barar da almajirai suke sai a ce ai ba daidai ba ne kaskanci ne mun yarda amma sauran barori da ake yi fa su mai isa ba za a ce ga agaza musu a sa masu kuɗi su rika gina musu makaranta suna taimaka musu suna tallafa musu babu aikin da mai kuɗi zai yi sama da ya gina makarantar alƙur'ani ya ɗauki nauyinta wallahi babu asara a cikin hidimtawa alƙur'ani da masu kuɗinmu za su ɗauka abin da ya kamata su yi shine su gina makarantar alƙur'ani su ɗauki nauyin adaran da ɗalibansa su ga yadda Allah zai ringa haɓaka dukiyarsu saboda hidimtawa alƙur'ani muna gane ha saboda wannan magana Allah ce Allah ta'ala shi ne akwai wani hadisi da malamai suke kafa hujja da shi yake cikin sunan Abi Dawud da Ibn Khuzaimah da kuma Musnad na Imam Ahmad haka Ibn Abi Hatim ya kawo hadisi a cikin tafsirinsa wanda yake nuna kamar suna halatta yin rukuku ba hadisin yana cewa lissa'il haqqun wa in jaa ala faris maroki mai maula mai roƙo wai yana da haƙƙin ka bashi ko da ko akan abin hawa ne ko ya zo akan doki ko ya zo akan kato jib tana nan bashi inda ya roƙe ka bashi muna gane ha sai dai kamar yadda Zurqani ya faɗa a cikin sharhin Muwatta cewa wannan hadisi Ibn Abdul Barr ya ce da inganta ba kamar yadda Albani ma a cikin silsilatul ahadith sahiha al-da'ifa ya ce da inganta duk da irin su a mai tufatul awzi al-ubari kafuri sun yi kokari su nuna hadisin kamar ya inganta da suna ganin kamar ya inganta kamar yadda iraki ma ya zai inganta wannan hadisi amma dai hadisi ne da bai inganta ba amma ibn salah yana faɗa a cikin al-muqaddim yana cikin muqaddima ta ibn salah sannan yana cikin al-mawdu'at da ibn jawzi cewa Imam Ahmad ya ce akwai hadisai guda hudu da suke yawo a cikin al'umma amma ba su da asali hadisi na farko man basharani bi khuruji adara bashartuhu bil janna hadisi na biyu wa man ada dhimmiyan fa ana khasmuhu yawm al qiyamah hadisi na uku wa nahnukum yawm sawmikum sannan hadisi na uku shine bisa'il haqqun wa in jaa ala faras wannan hadisi suka ce ba su da asali duk da shi kuma al-Munawi a cikin littafin Faidul Qadir yana kokarin ya nuna cewa wannan magana da Ibn Salah ya kawo bata inganta ba zuwa ga Imam Ahmad amma dai hadisi ne da'ifi ina bata mun gane da haka ruko bai halatta ba sai ta wadannan halaye da na lissafa muna gane sannan wa fil riqab aikin nagarta na daga cikin mutum ya bayar da dukiyarsa gaba ya bayar da dukiyarsa ga bayin da aka ɗora musu fansa irin bayin da yake bukatar bawa bukatar shi ne kana karkashin wani a matsayin bawa ce ka biya ni naira kaza sai ka zama da to in ka samu irin wannan kana da dukiya to yana daga cikin aikin nagarta ka ba shi kuɗin da zai je ya fanshi kansa ina fatan mun gane sannan yana daga cikin aikin nagarta mutumin da ya tsaye da sallah shine wa qama sala ya tsaye da sallah wa ata zakata ya bayar da zakka to abin da malamai ke ambata muna gane ha abin da malamai ke ambata game da wannan gaba guda biyu gaba ta farko wa atal mala ala hubbi gaba ta biyu kuma wa atal zakka wasu malamai suna fassara waccan da zakka amma sai dai ba zakka take nufi ba tunda aka ambaci zakka a nan gurin to sai aka ce akwai wani haƙƙi na wajibi bayan zakka ciyar da iyalin ka ai wajibi ne ai ba zakka zaka ce da su ba muna gane ciyar da yan uwanka ko taimaka wa yan uwanka wajibi ne kaga ba a zakka zaka bayar ba akwai mutanen da miskinai ne su da irin waɗanda Allah ya lissafa a cikin wannan ayar kaga su ba lalle bane a zakka zaka ba su shi sa ta zakka shi kuma yana nufin zakka ta wajibi wanda in ya kai nisabi ya cika shekara ka dauko ka bayar Allah ya sa mu gane sai Allah ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahad sannan da masu yin wato da masu cika alƙawarin su idan sun yi alƙawari wannan alama ce ta mu'mini zaka cika alƙawarin da kai tsakaninka da Allah cewa zaka bautata wa Allah shi kadai sannan zaka cika alƙawarin da kake yi tsakaninku da mu'mini domin karya alƙawari alama ce ta mai ta munafici ayatul munafiqi thalath
idza haddatha kadha wa idza wa'ada akhlaf wa idza atmina khana. Alama munafiki guda uku ce in ya zance ya karya, sannan in ka bashi amana ya ci miya alƙawari ya saba. Wani hadisin na Bukhari da Muslim yace guda uku ne sai kara da daiwa idza ka sama fajar. Idan mutum yana daga cikin alamar munafiki in yana rigima sai ka ji ya fajirci. In ya taɓa mashi abu shekara 10 sai ya ma gori. In ya san babanka yana da aibu sai ya faɗa. In kakanka ne yake da aibi sai ya faɗa. To wanda yana yin wannan to bashi mutunci. In za ku yi sabani da mutum ku yi sabani a iya abin da Allah ya abin da kuka haɗa kanku, sannan sai ku warware ta hanyar da Allah kuma ya ce ku warware. Sannan wasabiri da fil basa, idan kun kula wal mufuna bi ahdihim, kaga anan gurin don mace dan jam'ul muzakkar salim yurfa'u bil wawi, haka ne ko wa yunsabu wa yujarru bil ya'i. Kaga wal mufuna, kaga don mace tun daga alif da bi ahdihim ila ahad, maimakon Allah ya ce wasabiruna amma sai Allah ya ce wasabirina. Aka ce wannan an mai fataha ne saboda dan yabo. Ana gane ha? In ka karanta lakin rasimuna a can zai ce wal muqimina salata sai kuma ce wal mutuna zakka. Kaga wal muqimina an yi musu ne akan me? Akan madah. Kamar kuma mal'unin aina ma fuqifu ukhidu wa qutilu taktila, nan kuma an musu fataha ne akan me? Al-dham. Mun gane nan? Wasabirina fil basa, da masu yin haƙuri a cikin talauci, da masu yin haƙuri a cikin talauci su waɗannan masu aiki ne na nagarta. Wadarra, da masu haƙuri akan wata cuta da ta same su. Wa hinal ba'as, ko masu haƙuri a lokacin yaƙi su juriya, domin alba'asu anan yaƙi wala ya'tuna alba'asa illa qalila, ba sa zuwa yaƙi sai yan kaɗan. Muna gane sai Allah ya ce ulaika alladhina sadaqu, waɗannan su ne suka gaskata. Wanda suka haɗa waɗannan abubuwan su ne suka gaskata, sannan wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yace haula'i alladhina tasafu bi hadhihi sifat, waɗanda suka haɗu da wannan sifofin da muka lissafa a cikin wannan aya. Ma'ana sifar kallon gabas ke sallah, sifar imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da annabawa, da bayar da dukiya ga dangi da marayu da miskinai da 'yan tafarki, da kuma bawa wanda ya canci ya yi roƙo, da kuma bayi da tsaye da sallah da bayar da zakka da cika alƙawari idan an yi, da haƙuri akan talauci da cututtuka, da kuma haƙuri idan an fita filin daga. To waɗanda suka yi addini da wannan sifar, to ula'ikan ladina sadaqu, waɗannan su ne suka gaskata, ma'ana suka gaskata imanin su ya zama na gaskiya, aikin su ya zama na gaskiya. Wa ula'ika humul muttaquna, waɗannan kuma su ne masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kaga imani ba wai juya alƙibla bane kawai, shi ma ɗaya ne daga cikin umarnin Allah wanda zai sa ka zama daga cikin masu gaskiya ko daga cikin masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa wa hadhihi al-khisal al-mazkura, waɗannan abubuwan da aka ambata a cikin wannan aya قد دلت على وجوبها. lalle ayat ta nuna cewa waɗannan abubuwan wajibi ne. Me yasa ya zama wajibi? li'annahu akhbara anna ahlaha hum alladhina sadaqu fi qawlihim wa hum almuttaqun. Domin Allah ya bayar da labarin cewa waɗanda suka yi wannan su ne masu gaskiya kuma su ne masu jin tsoron Allah. Sai ya ce wasidqu wajibun, kaga yin gaskiya ko ai wajibi ne, kamar yadda yin imani da tsoron Allah ma wajibi ne. Tun da waɗannan su suke tabbatar da gaskiya da imani, to duk abin da ke cikin nan ya zama wajibi. Shi yasa can da aka ce ka bayar da dukiyarka akan kana son ta ga dangi da miskinai da marayu da kaza, to wannan ma wajibi ne, sannan zakka ma wajibi ce. Haka ya shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Muna gane kuma wajihin sa wajihi ne mai kyau. Tun da wannan abu shi zai mayar da kai mai gaskiya a wajen Allah. Muna gane kuma shi ne zai mayar da kai a mai jin tsoron Allah. To kaga waɗannan abubuwan sun zama wajibi musulmi ya kula da su, kuma su ne addini. Allah ta'ala ya ba mu damar kulawa da su. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-unsa
kutiba alaikum al-qisasu fil qatl an wajabta muku yin qisasi fil qatl a cikin al'amarin waɗanda aka kashe. Al-hurru bil hurri, da idan ya kashe da shi ma a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa in ya kashe bawa shi ma a kashe shi. Wal unfa bil unfa, mace in ta kashe mace ita ma a kashe ta. Sai Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yafe masa abinda ayar bata ambata ba. Idan da ya kashe bawa za a kashe da ne, wannan bawa ne amma sai da ya kashe shi. Abu Hanifa ya ce ko da ne ya kashe bawa za a kashe wannan ɗan, amma jumhur suka ce a shi ɗan ba za a kashe shi ba, domin shi bawa kadara ne. In an kashe bawa kima za a yi masa biya ba diya ake biya ba, da haka ba da za a yi kisasi tsakanin kadara da kuma rai, saboda shi bawa ana iya sai shi. Haka da suka ce, da haka shi idan bawa ya kashe ɗa, idan ɗa ya kashe bawa, muna gane ha? To kaga ba rama za a ba za a ce a kashe shi ba, saboda shi kima za a yi masa kuma a biya wannan kima. Mun fahimci wannan? To tambaya ta biyu, idan an samu musulmi ya kashe kafiri, ya za a yi? Tunda wannan kafirin ɗa ne, wannan musulmin ma ɗa ne, to sai ɗaya ya kashe ɗaya, sai musulmin ya kashe kafirin, to za a kashe kafirin, za a kashe musulmi, nan ba za a kashe ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi cikin Bukhari yace la yuqtalu muslimun bi kafirin, ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri. Muna gane wannan hadisi ne ingantacce. Har ma malam anan yace wala yasiqu hadithun wala ta'wilun yukhalifu hada, duk wani tawili ba wani hadisi da ya inganta da ya saba wannan na Bukhari, sannan duk wani tawili kuma shi ma ba za a yi amfani da shi ba. To sai tambaya ta gaba, idan namiji ya kashe mace ba, tunda an ce wal unsa bil unsa, kuma sai ta kashe mace a kashe ta, to idan namiji ya kashe mace ba, muna gane Hasan al-Basri da Allah suka ce la yuqtalu ar-rajulu bil mar'ati li hadhihi al-aya, suka ce ba za a kashe namiji ba dan ya kashe mace, amma anan jumhurin malamai sun ce a ai al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmai ƴaƴa jininsu daidai, tunda wannan yar bai ba sai da ita ya ce shi ma wannan ɗa ne namiji ya je ya kashe mace, to za a kashe shi. Muna gane ha? To matsalar mu ta gaba shi ne idan mutane da yawa suka kashe mutum ɗaya fa, wannan abin da jumhurin malamai suka faɗa shi ne wa yuqtalul jama'atu bil wahidi, ana kashe jama'a idan sun kashe mutum ɗaya. Idan da duk masallacin nan za su haɗu su kashe mutum ɗaya, to duka masallacin sai an kashe su. Malamai suka ce ai an ce al-qatlu anfalil qatli, wannan magana ce da aka faɗa cewa kisa ne yake hana a kisa, duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi ba zai kashe ba. To idan mutane suka gane yau idan ina son na kashe wannan, a ce mutum ne ina son na kashe shi, sai na gayyato arama, na gayyato malam muka bakwai muka zo ba kashe shi. Muna gane in ma gane ba abin da za a yi mana, to duk wanda yake son ya kashe wani kawai sai ya je raba goron gayya, mu je mu kashe wani, tunda ba a kashe mutane da yawa sun kashe mutum ɗaya. Da haka mutanen Sana'a su wajen bakwai suka je suka kashe mutum ɗaya, kuma sai na ce da a kashe su. Aka ce Umar Allah ba ta yi wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs, ta ake rai ɗaya da rai ɗaya. Ya ce lau tamala ahlu Sana'a ala qatli hada la qataltuhum, ya ce da mutanen Sana'a za su haɗu akan kashe wannan mutum duk sai na kashe su. Shi sa daga a fiqhu ma ana cewa wa yuqtalu al jama'atu bil wahidi, ana kashe jama'a idan ta kashe mutum ɗaya saboda ai maganin kisa. Na la mun gano nan kuce ko?
to amma idan aka yafe mutum jinin dan uwansa aka yafe wanda ya kisa to shari'a ba ta son ka koma kuma ka yi ramuwa. Shari'a ba ta son kuma ka je ka rika gori kana da yadda kake kashe dan uwa. An riga an yafe gaba daya. Abinda za a yanzu diya za a bayar. To sai ka bi a ruwan sanyi ka karɓi diya ka cikin kyautatawa da mutunta yadda shari'a ta tsara. Shi kuma wanda zai bada diyar fa wa da'un ilayhi bi ihsan sai ya bayar da wannan diyar da kyautatawa. Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙaƙawa ce daga wajen ubangijinku da rahma. Ya aka yi zama sauƙaƙawa saboda mutanen da babu wannan a tare da su. Mutanen da kisasi ne kawai. Su wani Isra'il kawai kisasi ne ba magana diya. Kana kashe mutum dan ba za ka kashe naka kawai. Amma mu Allah sai ka mana hanyar ayyafiya a kan diya. Kaga wannan ai sauƙaƙawa ce da kuma jinkai. Amma Allah ce famani ita da ba da dalik duk wanda ya ƙetare iyaka bayan wannan. Kai da kace ka yafi daga bayan ka kashe mai dan uwa to ka ƙetare iyaka. Kai da kace zaka bayar da diya daga bayan ka bayar da wannan diyar kai ma ka ƙetare iyaka. To duk wanda ya ɗaya daga cikin wannan falako azabul alim azaba ne radadi ta tabbata a gare shi. Muna gane sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayatu. A cikin qisasi in mutum yayi ai masa to a nan rayuwa take. Duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi ba zai kashe ba. Wata rana a Kano mun biyo ta kwalle haka sai ma ga irin wannan yaran masu kwatan waya sun kore ɗan sanda da gudu. Da muka je sai ma ga da wani babban ɗan sanda sai muke gaya mai cewa wannan ƙasar akwai tashin hankali a ciki a ce hukuma ana binta tana guduwa. To wanda zai tsare ka ya gudu to kai waye? Malam haka ba wanda zai tsare ka ga yana gudu kai ya zaka yi? Kai ma sai ka kara kafafun ka yawa. Wallahi malam ɗan sanda sai gaya mana ce malam abin da yake tayar mana da hankali idan mun kama yaran da kaga mu ba zan mu yake musu hukunci ba za mu kai su kotu. Yace kafin mu kai su kotu ko bayan mu kai su kotu 'yan siyasa sai su je su tsayin daka sai sun fito da waɗannan yaran saboda waɗannan yaran su ne da suke zuwa su taya su faɗa da kashe-kashe a lokacin zaɓe. Kwanan nan aka rufe sai da aka yi faɗa 'yan jam'iyya ɗaya amma a kashe mutane hudu. Kwanan nan duk zan ci hudun nan. To ya za a yi yana su daina kisa? Ya za a yi yana su daina kisa? Ya za a zauna lafiya? Kuma ba abin da ya fi tashin hankali. Yaran nan masu kwacen waya za su zo su tare mutum za su kwace mai waya amma mutane suna kallo ba za su zo su kawo mai ɗauki ba saboda tsabagen lalacewa da rashin da tsoro da san dole sai an rayu. Yaro ba ya ɗaya da wuka ga mutane goma a can ga biyar a nan ga uku da goma ba za su zo su kawo ɗauki su riƙe wannan yaron ba su iya. To ka zo mana koyon kabiyar ma amma ka riƙe shi. In ya so daga nan sai a yi maganinsa. To idan hukumomi suna so a zauna lafiya shi ne su yi ƙoƙari wajen tsaron mutane. Sannan dole ne gwamnati ta provide security da makami da yanayi mai kyau da albashi mai kyau da allowances mai kyau. Sannan kuma bayan rasuwarsu abin da za su samu da zama mai kyau ne kuma yana zuwa wurin iyalansu. Yanzu ba ta karanta tambayi wani ma'aikacin lafiya bai na rage yan foliyo kuɗi ba ta karanta ba to ko ina haka ake yi mutum kawai ya ringa cin abinci da gumin wasu kuma idan ka faɗa a samu matsala. Muna gane ba to na ga lokacin bayani insha Allah gobe za mu rufe wannan tafsirin namu na gobe ina da jawabai da yawa. Za mu yi tafsiri za mu yi jawabi kuma zan yi bayanin waɗansu mutane wanda tun bara suke kai kawo a ofishin izala cewa wai sai an ɗauke ni daga tafsiri a nan an kai ni wani guri saboda anan gurin ina lalata musu siyasa. Yau ma an kira ni daga Jigawa wani ɗan kwamitin tafsiri ya ce a yi siyasa ikara suna can suna zuwa ofis ɗin Balalo suna cewa lallai a ɗauke ka. Shi kuma Sheikh Balalo ya ce a'a yaran nan ana gane karatunsa kuna gane kuma gane kaga ko sun je sun ce a ɗauke ni waɗannan mutane ai sun fi ƙarfinsu kuma ka san da suka kasa ganewa abin da suka gane kasa
kaga abu da farko ke abu da bin yi na da masallacin juma'a na wani gida da ikus ɗaya miji ya ta yi ya bani ɗaya aboki da ya dina ya bani